ko a tsawo da faɗi, arewacin Najeriya ne a gaba, kuma girma mai fasali da ƙoramu da filayen noma, har ma da gandun dajin zuwa ɗeba kewa da kallon dabbobi. Yankari ta isa kallo, duk wanda bai je Yankari ba to lalle yana da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya zaka duniya kamar bai zo ba. Shawaran farko shine ku je da motar gida, kuma duk da akwai wurin abinci da shaguna a wurin, tafiya da kayan abinci da kayan ruwa dabara ce ta 'yan binni. Sannan tunda ba gidan biki za a je ba, kada ku je da manyan kaya. Yana da kyau tafiya da sandan dogarawa, don shi kadai zai hana ku yakin basasa da birrai a wurin. Lalle kada ku manta da fitila da tocila don fitan dare. Kowa ya saki jiki ya warware fuska kamar 90 GB, sannan a buɗe zuciya kamar 70% kafin a fada sharholiya. Banda kuɗin gate ƙasa da 1000 za ku biya ku kama ɗakin kwana a ɗaya daga cikin irin waɗannan. Zaɓi ne, iya kuɗinku iya shagalinku. Daga 15 dai zuwa 50 su ne zaɓin 'yan gata. Sai kuma idan sun yi baƙi da yawa ba wutan lantarki da daddare suna kunna janareto. Idan kuma ba kasuwa sai dai ku kulle fitilan da kuka zo da ita. Ina ma a ce gwamnatin Bauchi za ta saka hasken sola ko ina har da cikin ɗakuna a wannan wurin. Yankari dai sakakkiyar jeji ce, don haka namun jeji a sake suke suna yawo ta ko'ina. Nan gari ne ya waye na fito don in sha hantsi, sai na ga wannan dabban tana kai kawo a kofar ɗakin mu. Idan ka leko ka ga dabba mai cutarwa ce ka koma ka garkama kofa. Sai dai jami'an wurin sun ce ba a taɓa samun hatsarin mutum da namun jeji ba a wurin. Amma dai wal ankaratu da ankarewa. Da hantsi da yammaci an ce lokacin aka fi ganin dabbobi, amma mun zaɓi fita jejin da hantsi. Don ko mun ji wannan motar da ke kwasan jama'a ta kutsa jeji ita kaɗai ta rage. Kuma yau ma haka za mu hau ta kai mu ba kuloci ba isasshen barki. Amma dai mun rage salatin annabi har da na ɓacin rana. Gasu Malam Ira can har da mana guzurarwa, shi kuma farfesa kwamishinan shari'a da kwamishinan ilimi na jihar Yobe sun yi shiga kamar zamu je neman aure wurin namun jeji. Ana ta raha ana darawa tun kafin a kama hanya. Dama hakan farali ne a littafin sharholiya na uban Najeriya. Wannan fitar tamu tawagar ta hada da maganaɗisu da 'yan dariya banza da masu kwalliya da tsoro da 'yan tayi daɗi da kuma malaman sharhi. Haka muka yi ta kutsa sarkokin jeji ba mai allura bare wata 'yar doguwar wuka don kare kai. Mu fada can mu tsaya nan muna zara idanu muna kalle-kalle. Yankari Game Reserve abounds with wild varieties of wild animals and plant species, cultural and historical sites, geologic formation and beautiful science. Abinda kuma ba ma son ya faru, mota ta mutu ta kuma ki tashi. Yan li'ilafi na ta musaffa da sauka da kula'uzai. Ga ma a sarkokin jeji ana raba idanu ana kallon sarautan Allah. Mota ce dai ga ta tun turawa na 'yan ƙauye, ga ta dai har yanzu wai da ita ake so ƙasa ta ci gaba. Wuri kamar Yankari a ce da irin wannan motar ake kai na Annabi kallon jeji. Mukaddari zai zo muku. Nasha bismillah ya Allah. Masifar ke gabas. Allah kare mana ita. Masifar ke yamma. Allah kare mana ita. Masifar ke kudu, Allah kare mana ita. Masifar ke arewa, Allah kare mana ita. Masifar ke sama, Allah kare mana ita. Masifar ke ƙasa, Allah kare mana ita. Idza ja'a nasrullahi, nasara gida nasara daji. Wannan ranar dai ba sa an kusa da kusa. Haka muka zaga jejin Yankari kakaf, sai dai mu hangi namun daji daga nesa idan mun mutso su kara kutsa a cikin jeji. Amma shiga jejin kawai na awanni ilimi ne, nishadi ne, bude ido ne. Abin duk da ake yi mun yi har da wanda ba a nunawa a kyamara. Ko da bamu ga komai da komai da ida ba, da muka dawo mun shiga sashen adana dabbobi da sassan jikin waɗanda suka mutu. Komai da kuka gani a cikin wannan gurin da gaske ne kuma anan aka same shi. Da irin waɗannan masu haɗa magunguna ma suke haɗawa. Yauwa kafin mu ci gaba ma, bari na sauke nauyin wannan sako. Ga masu kurajen fuska ko na jiki da masu lalacewar fata a kowane bangare na jiki, kamfanin Freshbone ta samar da maganin hallaka cutar fata. Ketoconazole, maganin da aka samar don kawar da lalurar fata a jikinku. A buɗe, a matsa, a shafa, a samu waraka daga mataccen fatan jiki. Da maganin Ketoconazole,
fatar ku ta koma tangarar luwai-luwai kamar sabon yanka. Ina likitoci da masu sai da magunguna har da masu lalura. Kamfanin Freshborn na muku albishir da cewa a yanzu za ku iya samun maganin ketoconazole a ko'ina a Najeriya. Bare kuma wajen dilolin a sassan kasar, kamar dai a zangon Kabo Pharmaceutical na Kano, Ramlat Pharmacy a Niger Street da ke Kano, ko a Kuka Medicals da ke Tafawa Balewa Road a cikin garin Kano. Za ku iya samun ketoconazole a Latnas Pharmaceutical a nan Kano. Sannan kuma kuna iya zama dilolinmu ta hanyar tuntuɓar wannan lamba.